Barkanku da shigowa YouTube channel ɗinmu. Ina wanda suke son Diyaniyat, ina wanda suke son Sayyara, ina wanda suke son Indian Hausa kowanne iri ne, ina wanda suke so. To ga dama ta samu. A yanzu haka a wannan YouTube channel ɗinmu za mu ringa kawo muku tallan ne wanda yake so ya ringa gani ya yi mana subscribe ya danna alamun kararrawa saboda zan muku bayanin yadda za ku samu fina-finan nan. Duk wanda yake son fina-finan nan muna da BIP group ma'ana group na biyan kuɗi a WhatsApp da Telegram, kuma in wanda yake son ɗaɗɗaya muna tura mishi ta WhatsApp ko ta Telegram. Duk yadda kake so a tura maka haka za a tura maka. Abu ɗaya za ka yi, ka ɗauki layin mu ka yi mana magana ta WhatsApp. WhatsApp za ka yi mana magana ka ce kana so ka shiga group na WhatsApp ne a na Telegram ne, duk yadda dai kake so ka faɗa. Duk wani kasar da kake a duniya fa za mu gaya maka abin da za ka biya, kana biya a sanya ka fara kafce fina-finanka. Yanzu haka akwai Diyaniyat akan WhatsApp, yanzu haka duk wanda yake so ya ɗauki layin mu gashi nan yana blinking ya ɗauka ya mana magana, za mu gaya mishi abin da zai biya, yana biya sai ya sanya shi. Mun gode.